wabarakatuh. A yau mun sake dawo muku da wani sabon bidiyo a can yadda za ka saurari kiran wayar mutum ko a ina yake, ko wace ƙasa yake, kuma ko a wane wuri yake. To ma'ana farko mun zo muku da wani na game da yadda za ka saurari kira. To wannan na wanga na biyu ne muka zo da shi. Wannan kuma ya fi sauƙi bisa ga na farkon. Saboda shi wancan idan ka sa lambar mutum a nan ga wayarka, to dole shi babu yadda za a yi shi sabke wannan code ɗin da ka sa na bibiyar lambar shi. Bayan da za a iya kai ka sabke shi daga nan sama kai ka hauda, amma bayan da za ka yi ka sabke shi ga yanayin code ɗin da ka hauda. Dole sai ga wayar wanda an ka sa layin inda yake, to bis cikin wannan wayar mutum zai sabke kanshi da kanshi ya sabke lambar shi daga bisa wanda ga bibiyar shi ba tare da ya sani ba. To ma'ana shi wannan mun dawo da shi saboda shi na da sauƙi ne bisa kamar yadda wancan na farko yake. To amma za mu shiga bidiyon a gurguje. To kuma wannan duk da haka kafin mu shiga bidiyon, abin da nake so gaya muku, wannan abin na bayar da shi ne ba don mugunta ba ko don yin abu ta lala hanya. Ka yi wannan abin ne ta hanya mai amfani, hanya ta alkhairi, hanya wadda za ka saurari a yanka ka san ta ya da irin wani mutane suke waya. To yanzu sai mu shiga bidiyon a gurguje. Kamar haka, amma kafin mu shiga muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin bidiyo idan mun ɗora. Sai mu shigo kamar haka a gurguje. To daga farko za mu danna 12 sai mu da 31 ma'ana 31 haka, sai mu ƙara da wannan, sai mu sa wannan, sai mu sa lamba, sai mu ɗauki lamba kamar haka. Yanzu gashi sai ka cika da wannan gezki nan ƙarshe. To idan ka sa sai ka danna bisa ga layin da kake so. Kun gani sun ka ce wannan lamba numero de la felon sortant le service a été activé, ma'ana wannan numero na apelkin da za a saurara to an riga an hauda shi gashi active sun ce. To yanzu muna na haka hauda, yanzu duk kiran da za a ma wannan lambar sai ya shigo ta wannan wayar tawa, ma'ana kafin ya je zuwa wayar wanda aka kira. To yanzu kuma za ka yi ka sabke shi lokacin da ka ga dama kuma. Sai mu danna kamar haka. To amma wannan karon ba 12 za mu sa, sai mu sa gez kamar haka, sai mu sa 31 sai mu maida wannan 12 sai mu maida lambar ma'ana haka. In mun danna sai mu sa wannan, in mun danna haka shikenan. Kun gani suka ce wannan lamba da aka hauda akan kira mai fita, wannan shi service a été activé ya sauka kenan yanzu ba matsala. To wannan shi hanya mai sauƙi ne wanda ya fi wancan sauƙi da muka kawo muku. Shi wannan haka dai yake, babu wani abu. To sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo na gaba.